بسم الله، الحمد لله، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم. نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اخلص لنا أعمالنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. أما بعد، فأحييكم جميعا بالتحية الإسلامية الخالدة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي قولنا دائما وأبدا: سلام من الله عليكم ورحمة منه وبركاته. muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya hada mu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Agga Islamic Center, a wannan rana na Juma'a wanda ya dace da 16 ga watan Zulqa'da, wata na 11 a jerin watannin musulunci a wannan shekara na 1440 bayan hijiran annabi sallallahu alaihi wasallama daga makka zuwa madina, wanda ya dace da 20 nawa ga miladiya 19 ga watan julai shekara na 2019 domin ci gaba da tafsirin alkur'ani mai girma, inda malamina malam Umar Sade ya tsaya a cikin suratul baqara aya ta 86. ni kuma almajirinsa zan tashi daga aya ta 87, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa laqad atayna Musa alkitaba. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wannan sura mai albarka, suratul baqara, ita ce sura ta biyu a cikin jerin surori na alkur'ani mai girma. Idan ka faro daga sama sai ka ce suratul fatiha, bayan suratul fatiha sai ka ce suratul baqara. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan sura mai albarka, ita ce suratul baqara aya ta 87. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walaƙad ataina Musa alkitab, haƙiƙa mun ba wa annabi Musa littafi. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalmar jami'i, ya ce mun ba wa annabi Musa littafi. To wannan jam'i nan yana nuna girmamawa ne,
ba kamar yadda wasu mustashriqun suke riya cewa ai alqur'ani ma yana nuna alloli suna nan da yawa, sai su kafa hujja da irin waɗannan ayoyin. almustashriqun su ne kiristoci ko yahudawa, sai su je su karanta larabci. In sun karanta larabci sai su ɗauki alqur'ani ko hadisi to suna karantawa domin su yi ɓarna a ciki. To daga cikin ɓarnan da suke yi suna cewa ai alloli suna nan da yawa, ai ƙur'ani ma ya nuna haka. Misali wannan aya Allah ya ce haƙiƙa mun ba wa annabi Musa littafi, mun bayar. Sai su ce to ba kun gani ba, Allah ya ce mu, sai mu ce musu a'a ba haka abun yake ba. Ai ko da a al'ada ma ana kawo irin wannan, a kawo lafazi na jam'i, amma ba jam'i ake nufi ba, ana nufin girmamawa. Ka lura lokacin da sarki yake magana ka gani, har sarakunanmu na yanzu za ka ga zai ce maka mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, alhali kuma shi kaɗai ne. Ko da kai ne wanda kake girmama shi za ka ce kun kwana lafiya, alhali shi kaɗai ne. To saboda haka wannan nunun nan da Allah ya ce wa laqad ataina, wannan nunun nan ba wai yana nuna jam'i bane, yana nuna girmamawa ne. Girmamawa ake nufi a wannan wurin, saboda haka Allah shi kadai ne. Allah subhanahu wa ta'ala wata aya yace law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Allah subhanahu wa ta'ala yace da a ce allolin nan guda biyu ne, ba ma da yawa ba, da a ce alloli sun kasance guda biyu, to da sama da ƙasa sai su rushe. Domin wannan Allah ya ce yana son abu kaza, wancan Allah kuma ya ce baya son abu kaza. Daga nan sai a samu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da a ce allolin nan suna da yawa, to da sama da ƙasa sai su rushe. Sama da ƙasa za su rushe, saboda za a samu faɗa a tsakaninsu, wannan yana so wannan baya so. Yo ko da a al'adance garken shanu ana sa bujumi sama da ɗaya, bujumi guda ɗaya ake sawa. Saboda me? Saboda zaman lafiya. To ya za ka riya cewa alloli suna nan da yawa? To shine Allah ya yi raddin wannan maganan, ya ce Allah guda ɗaya ne. Da a ce alloli suna nan da yawa, da sama da ƙasa sun rushe. Saboda haka a wannan ayan wato Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari, ya ce wa laqad ataina Musa alkitab, haƙiƙa mun ba wa annabi Musa littafi. Annabi Musa mun ba shi littafi. Littafin da muka ba wa annabi Musa shine at-taura, shine littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi akan annabinsa annabi Musa alaihi salam, shine littafin at-taura. Domin a wata ayan Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne muka saukar da littafin at-taura akan annabi Musa alaihi salam, kuma littafin at-taura yana kunshe da shiriya, yana kunshe da haske. Duk wanda ya bi shi zai shiriya, zai bi haske, daga ƙarshe kuma zai tafi gidan aljanna, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah yana ba mu labari a wannan ayan, sai Allah ya ce wa laqad ataina Musa alkitab, haƙiƙa mun ba wa annabi Musa littafi, shine littafin at-taura. Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, sannan muka bi bayansa da annabawa masu yawa. Bayan annabi Musa ya gama zamaninsa, to sai kuma muka turo wasu annabawa a bayansa, annabawa masu yawa. Bayan annabi Musa, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo annabawa masu yawa. To daga cikin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo bayan annabi Musa, to akwai annabi Yusha ɗan Nun, da kuma annabi Dawud, da annabi Suleiman, da kuma annabi Zakariya, da annabi Ilyas, da annabi Alyasa, da annabi Dhulkifl, da annabi Sha'ya ɗan Amsiya, da kuma annabi Armiya ɗan Halkiya, da kuma annabi Samwil, da annabi Kalib ɗan Yofana.
da kuma annabi Hazqil dan Yuza, sannan daga ƙarshe akwai annabi Isa alaihi salam. Wannan kaɗan daga cikin annabawan da Allah subhanahu wata'ala ya turo bayan annabi Musa. Annabawa masu yawa, ya rufe annabawan ɗin da annabi Isa alaihi salam. Ma'ana ana nufin annabawa daga banu Isra'il. Annabawa daga banu Isra'il ake nufi, yayan Isra'il. Isra'il kalman Yahudanci ne, ma'anansa Abdullah, bawan Allah, shine ma'anan Isra'il. To abinda ake nufi da shi shine annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan annabi Ishaq dan annabi Ibrahim alaihi salam. To Yahudawa kakanninsu to su ne waɗannan Yaqub dan Ishaq dan Ibrahim. To waɗannan su ne banu Isra'il. To Allah ya turo annabawa masu yawa daga cikin banu Isra'il, masu yawa. Za ka samu a gida ɗaya annabawa da yawa, uba annabi, ɗa annabi, yaya annabi, ƙani annabi, gida ɗaya annabawa da yawa. To saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labari, yake cewa bayan annabi Musa alaihi salam sai muka biyo bayansa da annabawa masu yawa, misali kamar annabawan da muka kirga har zuwa annabi Isa alaihi salam, shine annabi na ƙarshe daga cikin Yahudawa. To bayan annabi Isa sai Allah ya ce to shikenan yanzu kam ya ishe ni turo annabawa daga banu Isra'il, tunda taurin kansu ya yawa, an yi musu goninta sun ƙi bi. Annabawa masu yawa aka tura musu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan annabin ƙarshe ba zan turo daga Yahudawa ba, zan turo ne daga Larabawa. Saboda haka sai annabin ƙarshe shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi sai ya kasance cikin Larabawa. To saboda haka shine ya zo bayan annabi Isa alaihi salam. Tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 500 ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala yake ba mu wannan labarin, yake ba mu labari cewa ya ba wa annabi Musa littafi shine at-taura, sannan ya biye bayan annabi Musa da annabawa masu yawa, sannan daga ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, kuma mun ba wa annabi Isa al-bayyinat. Al-bayyinat shine hujjoji. Abinda ake nufi da hujjoji shine mu'jizoji. Da aka ce mu'jiza shine gagara koyo. Gagara koyo ma'ana annabi ya zo da wani abu wanda wani bai isa yin irinsa ba, shine mu'jiza. Amrun khariqun min al'ada, wani abu ne wanda ya wuce al'ada, ya fi ƙarfin al'ada. A al'adance ba a saba ganin haka ba, to shine abinda ake ce masa mu'jiza. To sai Allah subhanahu wataala ya ce to haƙiƙa mun ba wa annabi Isa alaihi salam mu'jizozi, gagar koyo, abinda wani mutum bai isa ya irinsa ba. To haƙiƙa Allah ya ba wa annabi Isa mu'jizozi masu yawa. Daga cikin mu'jizozin da Allah subhanahu wataala ya bashi akwai wato busarai a wani abu, sai mato zai samu tabo ne, tabo din nan idan ya samu tabo sai ya kwaba wata halitta, kamar yayi kamar tsuntsu ko wani dabba. Idan ya hura to sai abun ya zama tsuntsu da gaske. Misali yayi tattabara, idan yayi tattabara sai ya hura, idan ya hura shikenan sai zama tattabara na gaske ya tashi fili, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin suratu Ali Imran aya ta 49. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Allah subhanahu wataala ya ce lallai shi annabi Isa da muka ce shine annabi na ƙarshe daga cikin annabawa na banu Isra'il, annabawa na Yahudawa. To annabin ƙarshe shine annabi Isa alaihi salam. To da yake wato su Yahudawa suna da taurin kai,
mutane ne masu taurin kai. To shi yasa sai Allah ya haɗa annabi Isa din da wasu hujjoji da wasu wato gagara koyo, domin wannan din zai taimaka wajen su gaskanta shi, zai taimaka wajen su gaskanta shi. To daga cikin abin da Allah ya bashi, to gashi Allah yana bamu labari a cikin wannan suratu Ali Imran aya ta 49, sai annabi Isa yana bada labari da kanshi, yana cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, yace ya ku jama'a, ni fa na zo muku da wani hujja daga ubangijinku. Abin da yake nufi da hujja shine mu'jiza. Ina da wata mu'jiza da Allah subhanahu wa ta'ala ya bani, wanda wannan mu'jizan ya isa ku gaskanta ni, ya isa ku gane cewa ni manzon Allah ne. To daga ciki yace anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, yace ni Allah ya bani dama in dauko tabo, in na dauko tabo sai in sassa ko kuma in gina ko in kera tsuntsu. Idan na kera wani abu kaman tsuntsu ka hay'ati at-tayr, zan kera wani abu, zan yi wani abu kaman tsuntsu, fa anfukhu fihi, sai in busa, sai in yi busa a wannan abin da na yi, fa yakunu tayran bi idnillah, sai ya zama tsuntsun gaske da izinin Allah ya tashi fili. Zai dauko yumbu, laka, tabo, ya dauko tabo sai ya kwaba, sai ya yi wani abu kaman tsuntsu haka, irin yadda yara da suke yin doki, su yi kaza, su yi irin waɗannan abubuwan. To shi ma in ya dauko lakan ko tabon sai ya yi tsuntsu kamar tattabara ko kaza ko wani abu da cikin tsuntsaye. Idan ya yi sai ya hura haka, in ya hura shikenan sai ya zama tsuntsun gaske, sai ya fire. Waye isa yi wannan? Sai annabin Allah. Yau kai din nan in ka dauko tabo shikenan kai doki misali, in ka hura zai zama dokin gaske? Ba zai zama dokin gaske ba. To amma shi annabi Isa alaihi salam, duk abinda ya kera shi, to idan ya hura shikenan sai ya zama abun da gaske. Shine misalin da Allah yake bamu anan, shine annabi Isa yake cewa daga cikin mu'jizozi da Allah subhanahu wataala ya bani, anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr. Allah ya bani dama in yi tsuntsu da laka, amma sai in busa masa iska, daga nan sai ya tashi ya fire kamar tsuntsu na gaske, kuma ya zama tsuntsu na gaske din zai fire ya tafi ko'ina, ya ci ya sha yadda ka san tsuntsu haka zai zama. To wannan mu'jiza na farko kenan da Allah subhanahu wataala ya bashi, saboda jama'ansa masu taurin kai ne. To wannan wato hujja na ɗaya kenan da yake da shi, da zai tabbatar cewa shi manzon Allah ne. To akwai mu'jiza na biyu, yace wa ubri'ul akmaha, sannan ina warkar da makafi. Daga cikin mu'jizozi da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Isa, cewa shi annabi Isa yana warkar da makafi. Idan aka ce akmah, shine wanda aka haife shi makaho, kaga shine wanda kwata-kwata ma baya warke, kwata-kwata ba zai warke ba. Amma wanda ba haife shi makaho ba, daga baya ne ya samu makanta, kaga yakan warke. Ko a yanzu ma idan mutum ya samu irin wannan makanta wanda rufuwa kawai yake yi, akan je a yi tiyata sai ya dawo yana gani. To amma wanda aka haife shi makaho fa, to wannan kan babu wani likitan da isa yi wani abu. To amma shi annabi Isa, wanda ma aka haife shi makaho, shikenan sai ya ce zo nan. In ya zo sai ya masa addu'a, idan ya masa addu'a sai ya koma yana gani garau. Makaho sai ya koma yana ganin sosai, ko makaho ma wanda aka haife shi da makanta. To wannan mu'jiza na biyu da Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa annabi Isa alaihi salam. Sannan mu'jiza ta uku, Allah ya ce wal abras, ina warkar da abras shine kuturu, wanda yake kuturu din nan, idan annabi Isa ya yi masa addu'a sai ya warke, ya koma normal mutum. Kuturu fa wanda yatsun din sun yanke, sun rube, sun yanke.
da zaran annabi isa ya yi addu'a shikenan sai mutum ya koma normal mutum, ya koma yadda kowa yake. sannan daga cikin mu'jizojin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi isa, Allah ya ce wa uhyil mauta, sannan ina raya matattu. da za a kawo annabi isa alaihi salam gawa, to idan ya ce wa gawa nan tashi, sai gawa ta tashi. yana gawa macaccen mutum, annabi isa idan ya ce tashi sai tashi. daga cikin mu'jizojin kuma sai annabi isa yake ba da labari, ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, sannan zan iya ba ku labarin abin da kuka ci. sai annabi isa sai ya kira sunanka, misali ya ce malam abubakar abdulkadir, yau da rana ga abincin da ci, sai ya faɗi sunan abinci, misali ya ce tuwon shinkafa ne, miyan alayyahu, sai ya kira sunan wane kuma, misali ya kira sunan wani, ya ce sufiyan, misali sufiyan, sai ya ce ga abin da ka ci stew ne, ka ci kaza, kowa ya kama sunan shi sai ya ce ga abincin da ka ci. to annabi isa alaihi salam kenan ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kulun, nakan ba ku labarin abin da kuka ci. ya ce wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da ma abin da ya saura kuka aje, kuka yi story nashi a gida. zai ce to a gidanka akwai shinkafa buhu kaza, mai bawo buhu kaza, forin buhu kaza, duka zai baka labari. zai ce miyan da kake da shi kana da miya kaza da kaza da kaza, duka zai baka labari. to wannan kaɗan daga cikin mu'jizojin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Isa kenan. ai wannan ya isa a gaskanta cewa shi manzon Allah ne. to shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la aya, ai wannan ya isa ya zama aya, ya isa ya zama hujja, ya isa ya zama mu'jiza, ya isa ya gamsar, ya isa hankali ya kama cewa shi manzon Allah ne. amma ba ga kowa ba. ya ce in kuntum mu'minin, idan ku da gaske mu'minai ne, in dai ku mu'minai da gaske ne, to wannan ya isa ku gaskanta cewa ni manzon Allah ne. to wannan kaɗan daga cikin mu'jizozin da Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Isa suna nan da yawa. daga cikin mu'jizozinsa ya yi magana tun yana jariri, yana tsumman goyo. daga cikin mu'jizojinsa Allah ya ɗaga shi lokacin da Yahudawa suka yi nufin kashe shi, sai Allah ya ɗauke shi. yana da mu'jizoji wanda darasi ne mai zaman kansa, wannan mun ba da shi a bisa misali kenan. to shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat, haƙiƙa mun ba wa annabi Isa mu'jizozi, sannan wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi da mala'ika Jibril. yana daga cikin wato bai wanda Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Isa, shine yana karfafansa da mala'ika Jibril. wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma mun karfafa shi annabi Isa alaihi salam da mala'ika Jibril. me yasa? saboda Yahudawa mutane masu taurin kai, masu kashe annabawa. to shi yasa annabin ƙarshe kam sai Allah ya hada shi da mala'ika Jibril. idan sun yi nufin cutar da shi, sai mala'ika Jibril ya yi maganinsu. to shi yasa a cikin wata suran Allah yana faɗin ni'imomin da ya yi wa annabi Isa alaihi salam, sai yake cewa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, har zuwa ƙarshen aya. Allah subhanahu wa ta'ala yace ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka tunatar da mutane a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yin bayani game da ni'imomin da ya yi wa annabi Isa. idh qala Allah ya Isa, a lokacin da Allah yake cewa ya kai annabi Isa,
ya kai annabi Isa dan Maryam uzkur ni'mati alayk, ka tuna ni'imomin da nayi maka mana. Hakika nayi maka ni'imomi masu yawa, daga cikin su waɗannan da muka lissafa muka faɗa a dazu, mu'jizozin da muka faɗa a dazu yana daga cikin su. Hakika mun yi maka ni'imomi masu yawa ya kai annabi Isa, sannan haka ma mahaifiyarka na Maryam ita ma mun yi mata ni'imomi. Sannan id ayyatuka bi ruhil qudus, wannan shine mahallu shahid, a lokacin da muke karfafa ka da mala'ika Jibril. Duk lokacin da waɗannan mutane waɗanda su ne Yahudawa sun yi nufin cutar da kai, sai mala'ika Jibril ya gama da su. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ku Yahudawa duk lokacin da wani manzo ya zo muku, bima la tahwa anfusukum, da wani abu da ba kwa so, manzo idan ya zo da wani abu da zukatanku baya so, istakbartum, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadzabtum, wasu annabawan sai ku ƙaryata su, wa fariqan taqtulun, wasu annabawan ma ku kashe su. Wannan yana cikin miyagun halayya na Yahudawa, ƙaryata manzanni. Kowane manzo in ya zo suna ƙaryata shi, kowane manzo suna ƙaryata shi, banda annabi Ibrahim alaihi salam. Shi annabi Ibrahim alaihi salam kam yana da farin jini, har Yahudawa ba su ƙaryata shi ba, duk da taurin kansu. Hadda Nasara su ma suna son annabi Ibrahim, har ma suna cewa ai annabi Ibrahim namu ne. Su Nasara suna cewa annabi Ibrahim namu ne, Yahudawa ma suna cewa annabi Ibrahim namu ne. Sai Allah ya ce ƙaryanku ne, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukan ku ƙarya kuke, ku Yahudawa kun ce annabi Ibrahim naku ne, to ma kana Ibrahimu yahudiya, shi annabi Ibrahim ba yahudi bane, ma'ana baya bin addinin Yahudawa. Wala nasraniya, kuma Nasara Kiristoci da kuka ce annabi Ibrahim naku ne, Allah ya ce shi annabi Ibrahim ba Kirista bane. To menene shi? Walakin kana hanifan muslima, shi kan dai musulmi ne, shi musulmi ne mai karkata wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, shi annabi Ibrahim ba a cikin mushrikai, baya hada Allah da wani, baya bautawa wani abu sai Allah subhanahu wataala kadai. To Yahudawa sun karyata manzanni baki daya, banda annabi Ibrahim. Sun kashe annabawa masu yawa, Yahudawa sun kashe annabawa masu yawa. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa fariqan taqtulun, wasu bangare cikin annabawa kuna kashe su. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yace innal yahuda fi yawmin wahid qatalu 70 nabiyya. Ibn al-Qayyim rahimahullah yace Yahudawa sukan kashe annabawa 70 a rana daya, a rana daya sai su kashe annabawa 70. To a wancan zamani na Yahudawa ana turo annabawan diwa ne, kowane anguwa, ban ma a gida ɗaya za ka samu annabawa diwa. Za ka samu uba annabi, dama annabi, yan uwa annabawa, gida ɗaya za ka samu annabawa diwa, balle kuma anguwanni. To annabawan suna nan diwa, yadda ka ga yanzu malamai suna nan diwa ko yanzu in na ce ka kirga malaman da suke garin Jimeta kadai ba za ka iya ba, suna diwa. To haka annabawa na banu Isra'il suke. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il, malamai na al'ummata matsayinsu kamar matsayin annabawa na banu Isra'il. Saboda me?
saboda su malamai suna aikin annabawa. Yadda annabawa suke isar da sabon Allah, to haka ma malamai suka maye gurbinsu suna aiki irin na annabawa. To shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace ai gadon annabawa ma shine ilimi. Yace al-anbiya'u lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathu al-ilm faman akhadahu akhadha bihadhin wafir. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace annabawa ba su bar gadon komai ba sai dai ilimi. Saboda haka malamai su ne suka gaji ilimin manzanni, saboda haka wanda ya ɗibi wani kaso daga cikin gadon annabawa shine ilimi, to hakika wannan mutumin ya ɗauki wani rabo mai girma. To shi yasa anan al-Imam Ibn al-Qayyim game da fassara wannan aya yana ba mu labari cewa Yahudawa a rana ɗaya sukan kashe annabawa 70. sai mai tafsiri yace walaysa hada ajaban idza alimna anna al-yahuda fi zaman Ilyas qatalu 10,000 nabi. Mai tafsiri yace ai wannan ba abun mamaki bane, don Ibn Qayyim ya ba mu labari cewa zai yi ba Yahude ko Yahudawa su kashe annabawa 70 a rana ɗaya. Yace wannan ba abun mamaki bane, wannan ba abun mamaki bane. Yace domin ya tabbata a cikin tarihi, ka duba al-bidaya wa nihaya na Ibn Kathir, ka duba at-Tabari, cewa a zamanin annabi Ilyas rana ɗaya Yahudawa sun kashe annabawa 10,000 rana ɗaya kawai. Rana ɗaya, a rana ɗaya Yahudawa sun kashe annabawa 10,000. To kaga wato su Yahudawa wato taurin kan nasu ya wuce misali, ya wuce misali. To daga nan sai al-Imam Ibn al-Qayyim yake ba mu kaɗan daga cikin annabawan da Yahudawa suka kashe. To daga cikin annabawan da Yahudawa suka kashe, domin fassara wannan ayan, shi yasa Imam Ibn al-Qayyim ya kawo wannan tarihi, domin Allah ya ce wa fariqan taqtulun, wasu cikin annabawa kuna kashewa. To akwai bukatar mu ji kaɗan daga cikin waɗannan da aka kashe. Tewa aka kashe kan ba za su girgu ba, domin muka ce a zamanin annabi Ilyas kaɗai an kashe annabawa 10,000 a rana ɗaya. To daga cikin annabawan da aka kashe akwai annabi Yahya. Annabi Yahya ɗan annabi Zakariya, Yahudawa sun kashe shi har lahira. Annabi Yahya ɗan annabi Zakariya, Yahudawa sun kashe shi. To haka ma shi annabi Zakariya, Yahudawa sun kashe shi. Haka annabi Amus da annabi Danyol da annabi Armiya, Yahudawa sun kashe su. Annabi Armiya dan Halqiya, Yahudawa sun kashe. Haka ma annabi Hazqil. Sannan daga cikin annabawan da suka yi ƙoƙarin su kashe amma ba su samu dama ba, sun yi ƙoƙarin su kashe annabi Yusha dan Nun. Sun yi ƙoƙarin su kashe annabi Yusha dan Nun amma ba su samu dama ba, ya kubuce ba su samu daman kashe shi ba. Sun yi ƙoƙarin su kashe annabi Isa ibn Maryam, sun yi ƙoƙarin su kashe shi, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi zuwa sama. Har ma suna cewa sun kashe shi, Allah ya ce ƙaryansu ne. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله، سي الله يتي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه له. يهودا suna cika baki, suna cewa ai wato su kashe annabawan nan har alfahari ma suke yi, suna alfahari da shi. Suna cewa wa qawlihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryam rasul Allah, suna cewa ai daga cikin annabawan da muka kashe ma har da annabi Isa ma mun kashe shi. Sai Allah ya ce ƙaryan ku ne, wa ma qataluhu wa ma salabu. Allah ya ce ƙarya suke yi, ba su kashe annabi Isa ba. Wa ma salabu, ba su gicciye shi ba. Wannan cross da ake cewa an kashe annabi Isa, Yahudawa sun kashe shi, Allah ya ce ƙarya ne, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba.
to ya gaskiyan labarin yake? Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi, yadda al'amari yake Allah ya ɗauke shi ne zuwa sama. Allah ya ɗauke shi zuwa sama, Allah ya tafiyar da shi ne, saboda haka ba su samu daman kashe shi ba. A lokacin da suka yi yunkurin kashe shi, sai ya ce wa ɗaya daga cikin abokansa cewa ya zo ya kwana a wurin shimfiɗansa, ya zo ya kwana a shimfiɗansa, ya zo ɗakinsa, ya zo kan gadonsa ya kwanta, shi kuma zai kama hannun shi ya tafi. To sai aka samu jarumai cikin sahabban, sai ya yadda, cikin sabon annabi Isa ne, sai ya yadda ya ce to shi kenan ba damuwa. Ya ce to amma wani alkawari za ka yi mini idan aka kashe ni? Ya ce aljanna, za ka tafi aljanna kai tsaye. Saboda haka sai da ya zo ya kwanta. To wancan din yana kama da annabi Isa, yana kama da shi, sai ya zo ya kwanta. Saboda haka da ya zo ya kwanta, shi kenan Yahudawa sai suka zo suka kashe shi, sun ɗauka annabi Isa suka kashe. Shi yasa Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabu walakin shubbiha lahu. Allah ya ce ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai abinda suka yi sun kashe wani ne mai kama da shi, sun kashe wani mai kama da shi, su sun ɗauka shi ne alhali ba shi bane, ba shi bane samsam, in ji Allah subhanahu wataala, ba shi suka kashe ba, in ji Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu. To hakika Allah subhanahu wataala yana ba mu labari a wannan ayan, sai ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ƙarfafa annabi Isa alaihi salam da mala'ika Jibril domin ya kare shi daga sharrin Yahudawa kada su kashe shi. To daga nan sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, yanzu ya ku Yahudawa, duk lokacin da wani annabi ya zo muku da wani abu da ba kwa so, istakbartum, sai ku yi girman kai, sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadzabtum, wasu cikin annabawa sai ku karyata su, ku ce ƙarya ne ba annabawa bane. Wa fariqan taqtulun, sannan kuma wasu bangare cikin annabawa kuma sai ku kashe su. To mun ba da misalai kaɗan daga cikin annabawan da Yahudawa suka kashe. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya fassara wannan aya sai ya ce yun'itu tabaraka wa ta'ala bani Isra'ila bil utuwi wal inad wal mukhalafati wal istikbar ala al-anbiya. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah yana fassara wannan aya sai ya ce a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana siffanta mana halin Yahudawa cewa su mutane masu taurin kai ne, suna da taurin kai na ƙarshe kuwa. Idan akwai wani mai taurin kai to koma bayan ba Yahude yake, bai kai ba Yahude taurin kai ba. Yace Yahudawa suna da taurin kai, sannan kuma suna da wuce gona da iri, sannan kuma suna saba umarnin annabawansu. Idan annabi ya ce ga abin da Allah ya ce ku yi, su ce sam ba za mu yi ba. Ga abu mai sauƙi ku yi, su ce ba za su yi ba. Wani ne fa kawai aka kashe a cikinsu, an kashe wani a cikinsu, sai suka zo suka samu annabi Musa suka ce ya annabi Musa, tun da kai annabin Allah ne, to an kashe mana wani cikin danginmu, muna son ka gano mana wane ne ya yi wannan kisan domin mu ɗauki fansa, muna son mu gano. To dama idan suna da damuwa za su zo su miƙa wuya, idan kuma bukatansu ya biya sai su kama taurin kai su ci gaba da taurin kansu. Sai annabi Musa ya ce to bari in roƙi Allah. Sai annabi Musa ya yi addu'a, sai Allah ya ce wa annabi Musa to ka ce musu idbahu baqara, ka ce musu to su je su yanka saniya kawai. Idan suka yanka saniya, su cire bindin saniyan su daki mamacin, zai tashi zai faɗi wanda ya kashe shi. Su yanka saniya, su cire bindin saniyan su daki mamacin,
suna duka mamacin zai tashi zai yi magana, sai ku tambaye shi wa ya kashe ka, zai ce wane ne. In ya ce wane, zai koma kuma ya sake mutuwa. To kaga abu mai sauki. Allah ya ce idba'u baqara, ku yanka saniya kawai. Da kowace saniya suka kama suka yanka da shi kenan. Amma da yake mutane ne masu taurin kai, sai suka ce ai shanaye suna da yawa. Wani irin saniya? Tsohuwa ne, budurwa ne, tsaka-tsaki ne, sannan ai kalolin sanaye ai da yawa ne ai. Akwai ja, akwai fari, akwai kaloli da yawa, akwai baki, yawa akwai baki. Wani qalu du allana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ka roƙi Allah ya gaya mana menene launin saniya. Wani irin kala. Kamin nan ma sun tambaya shin namiji ne ko mace, sannan kuma shin wato budurwa ko wacce ba ta taba haifuwa ba. Abin da nake da budurwa wacce ba ta taba haifuwa ba, wacce ba ta taba haifuwa ba ne, ko wacce ta taba haifuwa, ko wacce ta tsufa, wacce za a yanka? Allah ya ce ka ce musu su yanka saniya kawai. Ni na ce a yanka saniya, amma suka bi suka matsa, suka ce innal baqara tashabaha alaina, ai shanayen nan sun yi mana yawa, wanne za a yanka? To da suka ci gaba da wannan rashin kunya, to sai Allah ya ce to ku yanka wato farid, saniya wacce ba budurwa ba kuma wato matsakaiciya, ita ba tsohuwa ba, ita kuma ba budurwa ba, ma'ana tsakatsaki da ta haifu irin wacce ta haifu ɗaya misali. To sai suka sake cewa to yanzu mun ji za mu yanka tsakatsaki, ba ta tsufa ba, ita kuma ba ƙarama ba. To mun ji wannan, to muna son kala fa, wani irin kala? Allah ya ce su yanka mana, ni na ce a yanka saniya. To da suka matsa sai Allah ya ba su wani kala wanda yana da wahalan samu. Sai Allah ya ce to baqaratun safra, to ku je ku yanka saniya wacce take yellow, saniya yellow. Ila a masallacin nan wani bai taba ganin saniya yellow ba, saboda yana da wahalan samu. Sai Allah ya ce to baqaratun safra, ku je ku yanka saniya wacce kalonta yellow. Shikenan sai suka yi ta shan wahala, su je wancan garin ba za su samu ba, su je wancan garuruwa da yawa sun tafi ba su samu ba, suna ta shan wahala. To mutane kuma suna ta jin labari. To shikenan da suka samu labari yanzu fa ga saniyan da ake nema yelo, to wani yana da saniya yelo. Shikenan shi kuma ya riga ya samu labari ana bukatan wannan saniya, habba sai ya sa kuɗi mai yawa. A yanzu sai mu ce biliyoyi, misali biliyoyi. Sai an kawo wannan kuɗi, kuma suna da bukata. A dole sai suka siya wannan saniyan bisa tsadansa, kuɗi mai yawa sai suka siya. Shikenan sai suka je suka yanka, suka ɗauki bindin ɗin, suka daki mamacin ya tashi ya ce ai wane ne kashe. To kaga da a ce suna da da'a, da ba su shiga wannan wahalan ba. Ko yanka saniya shikenan sai a yanka saniya kowace ma kawai, ko namiji ko mace, kowane irin kala kuma. Amma da yake suna da taurin kai, gashi nan taurin kai ya jawo musu wahala. To suna da taurin kai kwarai da gaske. To shi yasa nan Ibn Kathir yana ba mu labari, yake cewa wannan ayan tana ba mu kaɗan daga cikin halayya na Yahudawa, inda suka kasance masu taurin kai, masu wuce gona da iri, masu kuma saba wa annabawa, sannan kuma masu ma kashe annabawa. Yace wa annahum innama yattabi'una ahwa'ahum, yace Yahudawa ba abinda suke yi sai bin son zuciyarsu kawai. Zuciyarsu kawai shine Allahnsu. Abinda zukatansu yake so, to shine abinda suke aikatawa, ba wai abinda manzanni suke umurtansu ba, a'a, son zuciyarsu suke bi. To duk wanda kuma ya mai da son zuciya shine Allahnsa, to ya halaka. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa,
Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda ya mai da abun bautansa shine son zuciyansa, ma'ana son zuciyansa shine gaba, shi abinda yake so shi zai aikata, ba abinda Allah yake so ko manzon Allah yake so ba. A'a, shi son zuciyansa shi yake bi, to wannan ya kama hanyar tafiyan jahannama kenan. Duk lokacin da ka mai da son zuciyanka shine abinda ka sa a gaba sama da abinda Allah ya faɗa, sama da abinda manzon Allah ya faɗa, to wannan shine hanyar halaka. Shi yasa a cikin suratul nazi'at Allah ya ce fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda ya ji tsoron Allah sannan kuma ya hana zuciyansa abinda take so, sai abinda Allah yake so yake aikatawa, ba abinda zuciyarsa yake so ba. A'a, abinda Allah yake so shi yake aikatawa, abinda Allah ya hana yana hannuwa. To wannan shine sifansa, sai Allah ya ce fa innal jannata hiyal ma'wa, to aljanna ita ce makomarsa, aljanna ita ce makomarsa. To wanda yake sabani haka kuma fa, to wuta ita ce makomarsa. To shi yasa ibnu kathir yace fa dhakara ta'ala annahu ata Musa alkitab, yace a wannan ayan Allah ya ambata mana cewa ya bawa annabi Musa littafi shine at-taura. Sannan yahuda wannan da yake basu da kunya, basu da tsoron Allah, fa harrafuha, sai suka canza littafin ne, wa baddaluha, suka canza littafin ne. Da zaka dauko littafin at-taura yanzu, to zaka samu wato 90% duka son zuciyarsu ne. Maganan Allah kaɗan ne a ciki, in yayi yawa 10 cikin 100 duk sun cassana shi. Haka in ka ɗauko injil shine bible, shi ma za ka samu an cancanza duka. To shi yasa abin da yake wajibi ga musulmi ya yadda Allah ya saukar da littafi at-taura a dunkule kawai, a dunkule ka yadda Allah ya saukar da littafi sunan shi injil amma a dunkule. Amma abin da yake ciki galibinsa yanzu an caccanza. To shi yasa ibnu kathir yake ba mu labari a nan gurin, yace fa harrafuha wa baddaluha, yahudawa sai suka canza wannan littafin, suka saka soye-soyen zukatansu, duk abin da bai dace da son zuciyarsu ba sai su goge shi, sai su goge yahudawa kenan. Yace wa khalafu awamiraha, suna saba abinda at-taura yake umurta, abinda littafin at-taura yake bada umurni akai ba su aikatawa, abinda ya hana ba su hannuwa. Me suke yi? Wa awwaluha, sai su dinga canza shi, su canza, su saka abinda suke so a maimakon abinda Allah ya faɗa, canzawa suke. To shi yasa littafin alqur'ani da Allah ya sauka da littafin alqur'ani, sai Allah ya ce to shikenan yanzu littafin alqur'ani kama ni ne zan ɗauki ɗawainiyan kare shi, ba wanda ya sai canza shi kan. In sun canza at-taura, sun canza injil, to ba su isa su canza alqur'ani ba. Sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne muka saukar da alqur'ani, sannan kuma mu ne za mu kiyaye shi. Harafi ɗaya babu wanda ya sai ƙara, harafi ɗaya. Sun yi ƙoƙari su canza alƙur'ani, ga ana sauki wasu alƙur'ani jabu a intanet, kowa ya gane, yaro ƙarami kawai in ka ba shi ka ce masa wannan alƙur'ani ce ha, wasali kawai ma in ka canza, yaro ƙarami zai gera maka. Da za ka zo ka ce ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, yanzu wajen an'amta da za ka zo ka ce an'amtu, to za ka samu yaron kamar shekara 2 ko shekara 3, in yi yawa shekara 4 zai maka gera, ya ce baba ba haka ba ne. To saboda me? Saboda shi kiyaye alƙur'ani Allah ne ya ɗauki ɗawainiya, bai jibinta shi zuwa ga wani ba. A'a, ya ce mu ne za mu kiyaye shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka sauke alƙur'ani, sannan mu ne za mu ɗauki ɗawainiyan kare shi, ɗawainiyan kiyaye shi, babu wanda ya sai canza shi kam.
Imam Ibn Kathir ya ce wa arsala rusul, sannan Allah ya turo musu manzanni su Yahudawan nan. Waɗannan manzannin sun zo suna aiki da littafin da Allah ya ba su. Manzo na farko na Yahudawa shine annabi Musa alaihi salam, na ƙarshen su kuma shine annabi Isa alaihi salam. Annabawa dewa Allah ya turo musu dewa. Dazu mun kirga kaɗan daga cikinsu. Ya ce waɗannan manzannin yuhakkimuna bi shari'atihi, suna aiki da shari'ar Allah, abinda Allah ya turo su da shi suna aiki da shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wata aya, ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal-ahbaru bima istuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne muka saukar da at-taura ga annabi Musa alaihi salam, wanda at-taura nan yana kunshe da shiriya, wanda ya bi shi zai shiryu har zuwa tafiyan aljanna. Sannan at-taura nan ya kunshe da haske, wanda zai haskaka wa mutum rayuwarsa, ya haskaka masa kabarinsa, ya haskaka masa kan sirati, ya tafi aljanna kai tsaye inda sun bi shi a wancan lokacin. Yace yahkumu biha an-nabiyyun, annabawa suna aiki da wannan littafi na at-taura. Wato da dama, wato za a samu annabawa da yawa suna aiki da littafi daya. Annabawa da yawa sai su aiki da littafi daya. Shi yasa wasu malamai suna bambanta tsakanin manzo da annabi. Manzo shine ake ce masa ar-rasul, shi zai zo da sabuwar shari'a, sabon littafi. To yanzu annabi Musa shine aka bawa at-taura. To sai a bayan rasuwan annabi Musa sai a turo wasu annabawa, ba za a ba su sabon littafi ba, a ce musu to ku je ku yi aiki da tsohon littafin nan wanda shine at-taura. To annabi da ba ba shi sabon littafi ba ba shi sabon shari'a ba, to shine ake ce masa annabi. Wanda aka ba shi sabon littafi da sabuwar shari'a shine ake ce masa manzo. To yanzu annabawan da suka zo bayan annabi Musa dukansu sun yi aiki ne da littafin at-taura kadai. Sai annabi na ƙarshe shine annabi Isa, shine aka bashi sabon littafi, shine aka bashi injili. Amma sauran duka suna aiki ne da at-taura, littafin annabi Musa kadai. Annabawa ne da yawa amma da littafi ɗaya suke aiki da shi. To shi yasa Allah yake cewa yahkumu biha an-nabiyyun, annabawa suna aiki da wannan littafi da muka bawa annabi Musa, shine littafin at-taura. Alladhina aslamu, waɗannan annabawan sun riga sun miƙa wuya ga Allah, sun ba da kai ga Allah, sai abin da Allah ya ce musu suke aikatawa. Sannan suna shiryar da lilladhina hadu, suna shiryar da Yahudawan nan, su gaya musu wannan fa shine abin da Allah yake so, wannan shine abin da Allah baya so, wannan shine hanyar aljanna, wannan shine hanyar wuta. Amma duk da haka dai za ka samu Yahudawan suna taurin kai. Yace war rabbaniyun, haka ma sauran malamai waɗanda su ba annabawa ba, su ma suna aiki da littafin at-taura. Wato bayan Allah na gari waɗanda matsayin su ba kai matsayin annabawa ba, su ma suna aiki da littafin at-taura din. Yace wal ahbar, haka ma malaman Yahudawan su ma suna aiki da littafin at-taura. Wato wasu daga cikin su ake nufi, ba dukansu bane suka lalace. Akwai ɗaiɗaiku daga cikin su mutanen kirki. Daga cikin waɗanda suke mutanen kirki akwai Abdullahi ibn Salam. Suna nan da yawa cikin Yahudawa waɗanda suke mutanen kirki, amma mafi yawan su dai ba mutanen kirki ba, masu taurin kai ne, masu kangarewa Allah ne. Al-Imam Ibn Kathir yace wa lihada qala wal kullu qarib. Yace a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari cewa bayan annabi Musa alaihi salam to ya turo wasu annabawa kuma bayan shi. Shi yasa a wata ayan Allah ya ce thumma arsalna rusulana tatra. Bayan annabi Musa mun turo annabawa masu yawa.
kamar yadda muka faɗa a dazu. al-imam ibn kathir yace hatta khutima anbiya'u bani isra'il bi isa ibn maryam, yace aka ci gaba da turo annabawa. Annabin karshe a cikin yahudawa dai shine annabi isa dan maryam. yace faja'a bi mukhalafati at-taurah fi ba'd al-ahkam. yace annabi isa da yazo shi yazo da sabon littafi, sannan kuma ya zo da wasu shari'o'i waɗanda suke sabbi yahudawan ba su saba da shi ba. To wanda ma suka saba da shi suka san shi sun saba, yaya kake tsammani kuma wanda yake sabo? ai min babi aula su saba mishi. So saboda haka sai Allah ya karfafe shi da hujjoji da mu'jizozi masu yawa, kamar yadda muka faɗa a dazu, domin ya zamanto wato ƙarfafawa ne a gare shi. Allah ya bashi waɗannan mu'jizozi. Abdullahi ibn Abbas dan babban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ke cewa turjumanil Qur'an, shine mai fassara al-Qur'an. Annabi yayi masa addu'a. Shi Abdullahi ibn Abbas dan babban annabi, kaga zamu ce kenan kanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya yi masa addu'a. Annabi ce Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, wannan yaro ka fahimtar da shi alqur'ani, ka bashi fassaran alqur'ani, ka fahimtar da shi addini baki daya. To yana fassara mana wannan ayan, sai ya ce yana daga cikin abinda Allah subhanahu wata'ala ya bawa annabi Isa alaihi salam, yace kaman raya matattu, sannan kuma da busa rai ga tsuntsu da aka yi shi da tabo, sannan kuma warkar da waɗanda suke makafi da kuma waɗanda suke kuturu, da kuma ba da labari akan abubuwa na gaibi, kamar ya baka labari na abin da ka ci a gidanka da kuma abin da ka ɓoye a gidanka. Sannan daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Abdullahi ibn Abbas yake ba mu labari, yake cewa Allah ya haɗa shi da mala'ika Jibril, yana ƙarfafa masa, yana kare shi daga sharrin Yahudawa. Duk lokacin da suka yi ƙoƙarin kawo masa hari, to mala'ika Jibril sai gama da su. Lokaci ya ƙare, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi, abinda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Ida akwai mai tambaya ko? Wani ne ke da tambaya?